Assalamu alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Abba Gaye. Yau ina son zan nuna muku yadda za ka dinga downloading ɗin bidiyon da za ka sa a bayanka. Kowane irin bidiyo kake nima, kake so kai downloading ɗin shi ka sa shi a bayanka, to za ka same shi a wannan application ɗin da zan nuna maka yanzu. Hatta wannan ƙararrawar ma da kake ganin ana sawa, da a cikin application ɗin ne ake yin downloading ɗin shi sai a zo a sa shi a cikin bidiyo. Amma da Allah kakka manta dai ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ni ne naku Abba Gaye. Bayan ka shiga cikin Play Store ka rubuta wannan sunan. Bayan ka shiga cikin Play Store sai ka rubuta wannan sunan kamar haka. Bayan ka rubuta shi, kaga application ɗin nan ka gan shi. Bayan sai ka taɓa nan gurin ka sauke shi akan wayarka. Kaga yanda application ɗin yake. Bari mu fita. Bayan ka fita ka gan shi nan sai ka shige shi kamar haka. Sai ka taɓa nan ka rubuta video background. Bayan ka rubuta sai ka ja shi haka. Sai ka taɓa nan gurin free background ɗin nan. Bayan ka taɓa shi sai ka zo ka taɓa nan ɗin nan. Kowane irin bidiyo kake nema, in ka rubuta shi a nan za ka gan shi. A gani saboda ina ɗaukar rikodin, ba zai yiwu in shiga cikin application ɗin ina ɗaukar rikodin ba. Sai dai in tsaye da rikodin ɗin in shiga cikin application ɗin. Da fatan dai ka fahimci yadda ake downloading ɗin bidiyo background. Allah kar ka manta dai da ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa. Kowane kalan bidiyo kake nema a cikin application ɗin za ka same shi. Hatta wannan bidiyon ma da kake ganin yana yawo a bayana, to a cikin application ɗin ne downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading ɗin bidiyon sai ka shiga application ɗinka na KineMaster ko Power Director. In ka shiga sai ka yi editing ɗin bidiyon naka a ciki.